gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. To da fari na sa sunan Rabbi Khaliqu Allah na, ka iya mini kyautar ka in ta bege gun bashari, sonsa shi ne rufina. Mai gida masanin Allah son ka shi dai ne zuciya. Yaushe zanga masoyina shugaba mai kyautar nan, shi ya bani cikar ilimi da yabo gun sayyidina Rabbi Allah na gode. Mai gida masanin Allah son ka shi dai ne zuciya. Zuciyata ta rude laifuka da yau ta kai, ni na tuba gonka Rabbi Allah sarki na, gyara mini aiki na. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. Issiya nake dan yaro mai agogon sayyidina, mai gida kai min kyauta kun ka in zan yin zikiri, kai kadai ne rufina. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. A jikina zai samu warka in babu shari, kun ga ban iya komi rai, shi kadai ne ke mini shugaban na gode. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. A cikin begen daha zani sadin masoya, Shehu Ahmadu Tijjana jiyali na gaida ku, Shehu Barhaman Yasa. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. Bilin ka salatinka gun cikakke sayyidina, alihi da sahabansa don masoya na sanya, Shehu Barhamu na gaida. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya. Wayyo issiya yaro gashi kaina ya kulle, ni dai nan zan huta. Mai gida kai ne doka. Mai gida masana Allah son ka shi dai ne zuciya.